ai ciki na wani up ne shi yayi down ran faki nan idan ta zo oye Nigeria kana tashi sai mu azama duwan ka sama kai me zai kai ni in tashi ba ma zan tashi ba mu za ku nuna mu ba ku gani ni ina ganin ku wani mu ganin ku na ganin mu ba mu ganin ku wallahi ni kar naka ganin ku ai ga munan kusa da kai ni yanzu kuna gani to wallahi ni ban ganin ku wallahi ban ganin ku na wallahi ina ilaihi raji'un wallahi tuninin makanci wallahi tuninin makanci